Al'umar yankin Kazaure, Roni, Giwa da ƴan kwashi a wannan lokacin suka ce cancanta za su bi wajen zabar mutumin da zai wakilce su a majalisar tarayya. Dan haka suka dauko matashi na matasa Honorable Ibrahim Usman Bala cikin jam'iyyar Labour Party duba da kyawawan kudura-kuduransa na samar wa matasa aikin yi, inganta harkar lafiya, noma da samar da ruwan sha hadi da lantarki. Lokaci yayi Al'umar Kazaure, Roni, Giwa da ƴan kwashi da za ku karkade ƙuri'unku dan zabar Honorable Ibrahim Usman Bala a matsayin dan majalisar tarayya a jam'iyyar Labour Party wato LP. Wannan sako ne daga danzazan magoya baya ta hannun Abba Abdullahi.